dina ka duba ka kalla dan shigowa na dinnan an datan da aka jamin ka duba ka kalla datan da ya receive. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka masu bibiyan wannan channel da ma wa'anda ba wannan channel suke bibiya ba, barkanmu da warhaka. So a yau bidiyon namu na yau na kawo muku wani hanya ne da zaka rage shan data akan WhatsApp ɗinka. Menene rage shan data? Zaka kalla sometime da ka bude data ka, ko da a ce ba WhatsApp zaka hau ba, sai ka kalla datan ka yana ta tafiya, ba fa WhatsApp ka hau ba, ko kuma wannan sai ka ga kawai nan da nan, ko irin Facebook zaka hau nan da nan sai ka kalla kawai datan ka ta kare. Me yake kawo haka? In dai akwai application din WhatsApp a wayanka, to yana ɗaya daga cikin application din da yake ja maka data fiye da yanda baka tunani. So domin ganin yadda za mu je mu nuna muku wannan abu, sai ku kasance da wannan channel namu mai albarka, sai ku kasance da Ayuba Technology TV. Da Allah muna roƙon ku wanda bai mana subscribing ba ya taimaka da na mana subscribing, sannan ya danna alamar ƙararrawa zaɓi all, kuma kai mana like a bidiyon nan, ka taimaka kai share a kowane social media da kake da shi na WhatsApp group ko kuma Facebook ko Instagram ko Twitter. Duk wani application, duk wani social media da kake da shi, muna roƙon alfarman ka yi mana sharing din bidiyon nan. Mun gode mu je a fara bidiyo. So bidiyon kamar yadda kuke gani, idan ka shigo WhatsApp ɗinka, domin rage yadda za ka yi a daina ja maka data sosai, domin yadda za ka yi idan ka shigo, da zaran ka shigo WhatsApp, in WhatsApp ɗinka akwai security, so kun gani ba ma buɗe ba, ana ta turo min sakonni akan wannan ɗina. So yanzu bari mu je mu don ganin yadda za mu je a buɗe wannan ɗin. So kamar yadda kuke gani, da zaran ka shigo WhatsApp, za ka zo ka danna wa'innan layuka guda uku. Da zaran ka danna su kamar haka, za ka zo ka danna wannan settings. Da ka danna settings, sai ka zo ka danna nan gurin da aka sa story and data, sai ka zo ka danna su. So kamar yadda kuke gani, za ka dan iyo ƙasa kaɗan nan gurin inda kuka an saka word using mobile data. So za ka kalla cewa ni da ke na dan shiga na cire ne, amma za ka iya ganin naka a haka. Kamar yadda kuke gani, ka gani photos, audio, videos, document. So wayannan abubuwan da kuke gani kamar haka, bari koma, kamar yadda kuke ganin su haka, kun gani photos, abinda suke nufi a nan shine duk wani hoton da aka turo a WhatsApp ko group, ko wani ne turo maka ba tare da saninka ba, kuma ba tare da izininka ba, ko ta halin yaya ne, kawai zai yi kokari yayi downloading din kansa ya save kansa. Haka audio, haka bidiyo ma, haka document irin abu, haka rubutu, haka ko kuma dai wani rubutu mai muhimmanci, wani dai irin rubutu da mutane suke a cikin group, haka za ga an yi rubutu an turo haka, to za ga yana saibuwa akan wayan kai, yana ci maka bayan datan da zai ci maka na downloading, yana ci maka space a cikin wayanka. To kaga hakan ba hujja bane, kuma bai da ma wani amfani. So dan ganin yadda za ka yi ka cire wannan abun, sai ka zo ka taba haka, ka taba haka. Idan ka taba haka, ka danna nan gurin okay kamar haka, to ka cire. Da zaran ka cire, kun ga kamar da kuke gani a nan sun rubuta mana no media. So da zaran yanzu da a ce za ka koma ka saka wani guda ɗaya, misali mu zaɓi audio da photo, so sai ka kalla an saka photos and audio. So kaga idan kuma ka cire, za ka kalla gabaki ɗaya babu, kamar yadda kuke gani no media. Kuma idan ka je ka saka su duka, za ka kalla duka an ce maka all media. So ka gani, amma idan ka saka su, gaskiya datanka yana matukar tafiya sosai. Sannan kuma abu na biyu da za mu nuna muku shine anan, akwai mutane da dama da zaka kalla yanzu lokaci ya canja, zaka ana yawan kira ta WhatsApp, ana kiran mutum ta WhatsApp, ana wannan sa WhatsApp. So in kun duba daga nan sama inda aka sa network using nan, so za ku kalla nan using less data for calls. So in ka gan shi a kunne kamar haka, so sai kai kokari ka kunna shi. To da zaran ka kunna shi, zaka kalla duk kiran da zaka yi, zaka sha mamaki, zaka ga ka dade kana magana, a kiran da kai na calling a WhatsApp. Zaka kalla babu wani problem, ba wani data da ake ja maka sosai. So kun kalla yanzu da ke groups tuna da yawa akan WhatsApp dina, ka duba ka kalla dan shigowa na dinnan
datan da aka jamin ka duba ka kalla datan da ya receiving, wannan datan da na tura ne sent, wannan kuma datan da a min receiving ne, wannan na biyu da kuke gani wanda ya min receiving ne sama da data 816.9 ku duba ku gani yanzu nan na bude data, wannan saving din wannan kawai receiving data yana tafiya sosai. So ka gani idan ka kulle, kaga yanzu kamar yadda muka kulle wannan ba kamar yadda muka shiga muka kulle su kamar yadda kuke gani, wannan kan babu ruwanka da shi, wanda aka sa white contest on wifin media, wannan baka da case da shi, kawai iya abin da zaka cire wa'annan abubuwan ne su ne zaka wannan akan su, shi ma wannan zamu kawo bidiyo akan sa nan gaba kaɗan. So idan kai haka duk lokacin da kai kwale ba za ka sha mamaki, za ka kalla ka daɗe kana magana amma ba a ja datan ka ba. Wannan shine bidiyon namu a yau, da Allah kar da ku manta ku danna mana subscribe sannan ku yi mana like din bidiyon nan. Mun gode mu kasance da ku a cikin bidiyo na gaba. Ni ne naku Ayuba Muhammad.